Abubuwa guda 100 da ya wajaba ka sani akan WhatsApp. Idan dai kana amfani da WhatsApp, wannan bidiyon naka ne domin za ta yi matuƙar taimaka ma wajen amfani da WhatsApp ɗinka. Wannan wani tsarin course ne complete, ma'ana cikakken bayani ne akan WhatsApp, akan sababbin update da suka yi da tsofaffi da yadda ya dace kai amfani da su. Duk a cikin wannan bidiyon za ka samu wa'innan bayanan har guda 100. Don haka ka kasance cikin bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. So abu na farko da ya kamata ka sani shine yanzu za ka iya amfani da akawun na WhatsApp guda fiye da ɗaya a application guda ɗaya. Misali, idan baka ga wannan feature ba, ka shiga Google Play Store ko App Store kai updating ɗin WhatsApp ɗinka. Sannan abin yadda za ka yi amfani da shi, idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka za ka shiga cikin profile ɗinka. Idan ka shiga za ka ga gurin da aka sa add account or switch account. Daga nan sai ka sa account ɗinka, sai ka sa lambar wayarka, sai ka sake register a application guda ɗaya, ka kunshi account ɗinka fiye da guda ɗaya. So me kuka fahimta akan wannan abun? Zai taimaka muku ko da mun kun fi buƙatar ku yi amfani da WhatsApp account guda ɗaya a cikin WhatsApp application ɗaya? So ina so in sani a gurin comment. Wannan shine bayani na farko, don haka za mu tafi bayani na biyu.